Salisu Yaro ne, Salisu Yaro ne. Hannun agaji ya sayyidil anbiya, jannatul uliya, ni ban ga tamkar ka ba, ba zan bar ka ba. Ya Rasulullah annabina, na kira ka ubangiji na Allah bani babban rabo, na yabo a gurin masoyin naka annabu mashayabo, mai gidan Jibril gatan kaunu shi kake wa yabo. Allah kuma bani in yi kasidar mai babban rabo, yi salati ubangiji a gurin mahabubu sayyidil wara, alai da sahabi shi ka sace kidan aba zahara, sabatuli iyakacin magana ummul wara sabira, haske na salati kan ya karan haska kan zuciya. Sallama assalamu alaika a amsan shugaba, duba na ke mai gida a amsan ba da halinmu ba, zulkairi babu sa'adatu ni da banga ta makarka ba, daya mai ɗayinta Allah annabi sannu babban uba, ban ji ba banga mai kamar ka ba annabi likitan zuciya, da halitta rakiyar ka muke yi na faɗa na siya, kai ne kadai babu kamar ka amsar tambaya, tausaya sayyidil anami gun kadai na tsaya. Duya ni naka ne ya amsa kiran mu almujtaba, na kira kai ne ka amsa min ba waninka ba, karabara mu da kanmu manzan Allah ce fargaba, mai sanin komai yana a wajenka ban san waninka ba, kan zulmu ɗal sami gani gabanka a duke na sallama, share hawayen mu annabi domin sayyada Fadima, banda gata kamar ta ummul a'imma babbar korama, sayyada ce a tala a amsa kiranmu ya sidiya. Ya kasumul wara muna kuma yin tahiya munawwariya, karfafe mu dinga yi maka baitoci mu bashariya, amsa da amsawar ka mujibulla cikin zahiriya, mun san ajin kanka annabi ya fi gaban hakan dahiriya, matalauci ne gaban ka ma'aiki arzikin arzikiya, na saniya in kai na amani ma na zamo sadiqiya, banda kowa banda komai bayan kai kaɗai hazikiya, mai yabanka ne Salisu Yaro ka karan juriya.